Cibiya Annur Islamic Medicine Sankar Kujulia Cibiya Karbar Mabuda. Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban Cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ka ja ambaci wannan cibiya. Shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka are. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambun sa na nasara a fadin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da dan adam ya samu sakamakon aikato istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser ke mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, karancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntubar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya. Mun sake buɗe sabon ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast, da kuma birnin Kwandi na jamhuriyar Niger, da kuma birnin Douala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata, da kuma Tripoli, da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da office a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtua. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadez, Arlit, da kuma birnin Kwanni. Muna da office a kasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani, kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake, domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake, da dan Allah subhanahu wa ta'ala. Tura a taron nan sai kin biyo mun tafi ofisa. Kin ga lafiya sai ku tsira ga gidan. Kin ga saka kanka cikin gudana. Ba ku inda zan je. Ki zo mu tafi kawai na gaya miki Nafisa. Na tabbata ba ka cikin hayyacin ka sako. Domin dai kana cikin hayyacin ka, ba za ka shigo cikin gidan nan ba. Sako ni ka zo ci. Na Allah ne da aure na shika, duka halali ne da yi har da bari, duka misali ne. Komai kake wani yayi shi, komai hakiko ladan shi, komai a san da ka fara shi a lokacin wani ya bar shi. Abinda kai ji kana san shi a lokacin wani ya ki shi. Mazan kulawa da halayci, komai fada a yi sasanci, komai a yi shi bisa tsari, kon a tashi zai zama labari.
Nafisa, ke kike tunanin abin da duniya za ta ce a kanki? Ke kike tunanin idan duniya a kai tsakanina ni da ke? Abin da nake so da ke shine ni a kanki bana ji bana gani. Saboda haka dole sai kin bubun barnina kuma yanzu ki zo mu gida na gaya miki. Ki zo mu gida. Ah, kasu ki zo na gaya miki. Ki zo mu tafi Nafisa. Wallahi sai ki zo. Nafisa! Me haka? Why kike kiran wani sunan da Safwan a cikin gidana? Why Safwan? Why kike kiran sunansa? Na yi mafarki. Safwan mu ya zo ya ce dole sai mun tafi. Sai na bi shi mun tafi. Ha. Mafarki. Nafisa. Sai me nake so da ke? Ki kwantar da hankalinki. Barinsa da kike yi a cikin zuciyarki ne yasa in har kin kwanta bacci kike mafarkinsa. Ki cire shi daga ranki. Ki manta da shi. Ki dauka cewa nan ibada kike yi gidan mijinki. Ki abin da ya dace. Amma in dai har ba za ki taɓa cire shi daga ranki ba, zuciyata ba za ta jurisa na zo irin haka ki dinga kiran sunan wani namijin. Sannan ki dinga yawaita yin alwala kina yin sallah. Kina roƙon Allah komai zai fita daga ranki. Amma ina mu tabbatar miki da cewa ba Safwan ba ko aljani ne ko gewa ki yake shafi sai shi shigo cikin gidan nan ya ce dauke ki ko ya tafi da ke. Ko aljani ne shi. Su ba na son ta kai ga hakan, ki daina ma kiran sunan sa nan gidan ba na so. Ki tashi ki je ki alwala ki doki sa. Nafisa,
Hello Leila. Haba Abi. Bai kamata a ce na kira na kai daukan wayar nan ba. Wallahi ina sallah ne. Yanzu ne na Nafisa ta kawo min tace kina kira ni. Ce waran jiya. Haba ka. Ina so na ranka a daren nan saboda bani da lafiya kafin nan. A wannan daren gaskiya ba. Tun dai ina da dali a yi da daren nan gaskiya. Abi. Ni kake faɗa wannan magana? Mun ta magana ce ki san gaya ba. Ko ki faɗi te ni ko kuma ko wuce ko office ki same ni. Ina jin ki baki ce komai ba Laila. Laila ke. Kai ga ina ba shine zai baki lafiya ba. Ni ki ya kuma mun zikin ga nan ka ci baki ki Allah ya ci baki ka tare. Yauwa, shayin ne? Ta ɗauko kofi sai ki zauna mu sha ko? Ni na ƙoshi. Me yasa? Ga wani na son wata, ga wata na son wani. Zaɓan zuciya ne ba abin dole ba in ka burge wani ba ka burge wani wani ko ka fi kowa kyau ba ka yi wasa ba wanda ya ce ka yi mai ƙoƙari za ka mai kar ka kushe shi ko da a zuci bai maka ba. Wallahi ba ka isa ba Abubakar, ba ka da wannan tasirin. Dole ne ɗauki mataki a yau. Laila lafiya? Ina kwanciyar jiki kina ta hayaniya? Wai ni Abubakar zai wulakanta? Wallahi yanzu zan je gidan Ahita ta ƙari. Yanzu kuma? Ki kalli agogo ba ƙarfe nawa yanzu cikin wannan daren? Ki haƙuri sai da safe mana. Idan ba za ka je ka kai ni ba sai na tafi da kaina. Ka dawo lafiya. Na samu darshi duka na Allah ne. Ni na san Abubakar ba haka yake ba. So ake kawai a shiga tsakanina da shi. Wallahi, wallahi dole na fita da bar gida. Ilham, ina so mu magana da ke. Akwai tambayar da nake so na miki. Matakar kuma kin bani ansan tambayar da na miki, ni kuma zan baki mamaki.
domin zan baki soyayya ta. Yes, amma kina jin ka. Na san kina so na haka ne ko ba haka ba? Haka. Ilan dan me yasa kike so na? Ina san ka saboda kana da kyau. Kuma ka iya kalaman soyayya. Kuma gashi gidan ku kuna da kuɗi. Kuma gashi ka iya haka. Shi yasa kowace mace za ta yi farkin samun ka a matsayin miji. Kin faɗi zarba tambayar da na yi miki. Wannan abubuwan da kika lissafa. Kyau. Duk wani abubuwan da suka lissafa musamman kyau da kika ce. Zan iya tsufa. Shi kuma arziki da kike magana za ta iya karewa. Haka zalika maganan kalamai da kike cewa na iya sanin soyayya. Wata ran zan rasa yadda zan yi na furta su. So kin ga kenan a so mutum saboda kin halinsa. Shine soyayyar gaskiya. Nafisa. Kaunata take ba suna take ba. Saboda Nafisa kyawawan halaye na take so. Ba kin da Allah ya mun take so ba. Ba duke da Allah ya mun take so ba. Ba kalaman da na iya take so ba. Halaye na kawai su suke burge ta. Domin sau tari idan muna magana da ita abin da take sanar da ni kenan. Amma shi so. Ai duk inda yake suna shi so. A'a, Ilham. Sanda ake yi mutum saboda kyan halayensa, ita ce soyayyar gaskiya. Saboda haka Nafisa ta so ni, bana tunanin a wannan duniyar zan samu kwatankwacin Nafisa. Dan Allah ya yi sabuwa, ka yi haƙuri ka cire matar aure a rayuwa. Na cire Ilham, ba kuma ita nake tunanin aure ba. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani. Wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Aliyin. Cikin amincewar Ubangiji, mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna godewa Allah maɗaukakin sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu At-Tibbu Shabi da Ar-Rahmatu fi At-Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa, infertility, matsalar sanyi, STDs, da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta, hepatitis, ko ciwon ƙoda, kidney, duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Niger muna cikin Maradi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nomba mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya. Binciken ƙungiyar lafiya ta duniya wato WHO sun gano sama da mutum miliyan 50 ne suke ɗauke da cutar sikila. Ƙasar Najeriya ita ce mafi yawan mutane da suke ɗauke da wannan cuta a nahiyar Afirka. Wanda kimaninsu ya kai miliyan 4 zuwa 6. Sun sake tabbatar da sama da mutum 300,000 ake haifa da wannan cutar. Sanadiyar kamuwa da ita daga iyaye a kowace shekara. Binciken ya ƙara gano mutane miliyan 296 suna ɗauke da ciwon hanta. Cutar ta janyo mutuwar sama da mutane 820,000 a shekara ta 2019 a sanadin rashin ingantaccen maganinta. Alamomin cutar sun haɗa da fitsari mai duhu, jin kasala ba tare da kayan aikin komai ba. Haka zalika cutar na yaɗuwa ta hanyar haɗuwar yawu, uwa zuwa ga abin da ta haifa, allura, sirinji, da amfani da abubuwan da suka shafi kaifi, tsini, da reza da dai sauransu.
Masana binciken sun tabbatar da kaso 10 cikin 100 na mutanen duniya suna dauke da ciwon koda, inda miliyoyin mutane suka mutu a sanadin rashin ingantaccen maganinta. A kasashen da suka ci gaba kamar America, Ingila, Germany sun tabbatar da aikin koda, amma tsadar sa yayi yawa. Duba da wannan binciken da Cibiyar Al-Ansar Islam Medicine Center ta yi, hakan ya sa muka bazama kan bincike cikin littafan addinin Musulunci. Muka gano sahihan magunguna na wannan cuta masu inganci domin taimakawa masu wannan larura cikin sauƙin da kowa zai iya siya domin samun lafiya. Burin Cibiyar Al-Ansar shine rarrabe zare da abawa wajen samar da ƙwarewa ta fannin ma'aikatan da za su duba mutum akan kowace cuta kafin mu dora ka akan maganin da zai warkar da kai da izinin Allah. Za a samu babban ofishin mu a garin Kano dake Sharaɗa Ja'in daidai gidan man dan Marina. Za a same mu a garin Gombe a tashan Duku Alhajin Yara Plaza. A garin Abuja za a same mu a Mararraban Yanya Orange Market. A Niger za a same mu a Maradi masallacin Jingili Benin Janu Saman Benin. Domin sauƙaƙawa mutanen da suke ƙasar Libya, mun samar da wakilan mu a nan Tripoli da za ku samu maganin mu a hannun su da izinin Allah. Kan wata amara ta ita nake tunanin aure, don ko lokacin da Nafisa ta je asibiti ba Nafisa ba ta je, kan wata ce ta je. Saboda haka na yanke shawara cewa ita kaɗai ce nake ganin za ta iya mai mun gurbin Nafisa da na rasa. Kanwar Nafisa kuma? Kai? Kanwar Nafisa kuma? Wallahi ƙarya ne. Ai ɗan malam ba malam bane. Ina wannan duniyar baka isa ka a wata mace ba ni ba. Duka misali ne. Komai kake wani yayin shi. Komai haki ko ladan shi. Komai a san da ka fara shi. A lokacin wani ya bar shi. Abinda ka ji kana san shi. A lokacin wani ya ki shi. Bazan kulawa da halayci. Komai fada a yi sasanci. Komai a yi shi bisa tsari. Kwan a tashi zai zama labari. Kowa ya yi maka rana. Kar ka manta da halayci. Laila, me yasa ba ke jin magana ne? Ka gani na a ungwanku, ƴan vigilante sun hana ni ƙarasowa. Ka zo ka tafi da ni ko kuma so kake na koma. Ki dama me kake shigowa? Kin san fa halin yadda ungwanku take. In dai dare ƴan vigilante. Ka tuho ka tafi da ni. Dare ya yi kan na koma. Gaskiya za ki takura mu wallahi. Ni har na kwanta ma bacci ya fara ɗauka na sai kira na kike yi haka. Thank you.
da samu darshi duka na Allah ne da aure na shika duka halali ne da yi har da bari duka misali ne komai kake wani yayi shi komai hakiko ladan shi komai asan da ka fara shi a lokacin wani ya bar shi abin da kai ce kana san shi a lokacin wani ya ki shi mazan kulawa da halarci komai fada a hisasanci komai a yi shi bisa tsari kun a tashi zai zama labari kowa yayi maka rana kar ka manta na hango ka ga mutata nan a gaban ka waya na ganka a kafa ne na dauka da motar ka zaka fito ita ne ne fitowa sai na fasa saboda ina tsananin kin zo da mota kuma nan da can dan vigilante suke kai ka yarda kenan dama so nake ka fito daga cikin gidanka ka tare ni da kanka to menene fa'idar yin haka Laila yanzu zaka gane fa'idar yin haka Hello mommy. Na Allah mommy ki kai waya yayi waya so nake mi magana da shi yanzu. Baki to shi kenan baran ka masa waya. Da samu darshi duka na Allah ne. Da aure na shika duka halali ne. Da yake ke yin waya. Wannan bai shafe ka ba. Tuni zan iya tafiya tunda na ga ke jin daɗin tsayuwa a nan gurin kike. Bai kamata ka tafi ka bar ni a nan ba. Na fi so mu tsaya mu magana ta nutsuwa da kai. Saboda na san ba mu da damar magana mai kyau da kai a gida. Tare ban ce miki ki biyo wannan daren ki zo ba. Kuma kin san hanyar office ina idan magana kike so. Ni dai yanzu ka bani dama ta. Na san me nake yi Laila. Abakar Abakar Moment Mom me kike yanzu kike bacci ba? Kinga, Laila ce ta kira ni ta ce wai in kama yayi waya wai sai magana. Anya lafiya. Hello? Wacce ce mun suna tare da Abubakar? Ina shi Abubakar din baya dakin sa ne? Ya fita. Amma bai san na san ya fita ba saboda ina kwance ina bacci shi ya dauki ki. Tabbas akwai wani abu a ƙasa. Dan Allah ya kada ki taka min barki. Muddin abin da nake tunani ya faru sai nayi malailar rashin mutuncin da bata taba tunani ba. Ina ruwanki. Masoya ne fa. Dama ana shiga tsakanin masoya? Shi soyayyar ko na bita da gudu. Kinga, dan Allah ki dan ja mun kofa lani bacci ma nake ji. Ya yeah, lafiya na ganka zaune a nan baka shiga daki ba
tarihin mace Laila. Ai ba zai kula ki ba. Saboda ni ce na bata mata rai. Kuma tunda sai ina cikin gidan ne. Baki da daraja da kima da zaki bata wa yaya na rai wallahi. Sai yanzu na san cewa ke ma kin girma tunda kika iya daga mun yatsa. Ki sani da ke da wacce kuke bin bayan nata duka a tafin hannuna kuke. Da sannu komai zai zama tarihi saboda soyayyar gaskiya ba ta lalacewa ko da a ce masoyinta sun lalace. Abakar, babu inda zaka je sai ka faɗa mun ko ni ko waccan matsiya ciya ce. Nafisa, nake ce matsiya ciya. Abakar, zafin marin nan ba fuskata na ji ba, a zuciyata na ji, saboda ba zan taɓa daina son ka ba. Laila, wannan abin da kike yi babu ilimi a cikinsa. Abakar, saboda ka daina so na, shi yasa kake kiran abin da nake yi da jahilci? Idan ba jahilci ba, to me yake ƙyarishe rayuwa da matar sama na? Na ji mutum karin haukaciya a dangi. Inda na je sai a dinga nuna ni saboda kai. An ce na hana ka zama da matarka lafiya, yanzu yaya kake so in yi kenan? Laila, wannan abin da nake miki ba san rai ne nake miki. Ya kamata ki sa haƙuri a zuci domin yi muƙaddara ki. Ki sa dangana. Abakar, sai kake da fita daga rayuwarka? Kisan da zai iya baki amsa ba, amma a zahir sai abin da yake ransa kenan. Abakar, ina son ka faɗa a gaban mutanen nan. Ka faɗa musu kana so na ko baka so ne. Idan ma baka so ne, shi ma ka faɗa a gaban su domin na san matsayina. Abakar, dakata. Laila ba son ki ne ba na yi. To amma sai dai. Sai dai ne. Ya kamata dai yau zan kawo ƙarshen wannan matsala. Abakar, abinda nake cewa yau zan kawo ƙarshen maganan nan. Wato za a yi ta kare ta yanke ta gintsile. Wannan yarinyar Nafisa, ka sake ta. Umarni nake baka ba shawara ba, ka sake ta. Ana yi min tambayoyin da na ga zan amsa su domin ba ni da sahihiyar amsar da zan iya bayarwa. To alhamdulillahi, cibiyar Marjanin Islamic Medicine ita ce amsar, domin a nan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A ɓangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta ɓangaren zazzaɓi yana nufin jinin mutum ya sauka, ma'ana abin da ake nufi ya yi ƙasa, wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta ƙeya, ko kuma mutum ya ji kansa ya yi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana uku zuwa sati ɗaya za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta ɓangaren saukar jini ta ɓangaren mata, da yawansu ɓangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyyar hakan su ne wasu yake kasance musu sanadiyyar ajalinsu. Cibiyarmu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati biyu kacal. Maganinmu na HIV yana shiga cikin jinin mutum
ya yaki da ƙwayoyin cutar da suka karye garkuwar jikin mutum. Abun burgewa anan shine zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shan sa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki daya da izinin ubangiji. Dan sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki dan maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da cancer da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka hada ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki daya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan dake kan titin gidan Zoo wato Zoo Road. Babbar kofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu za mu aika muku da sakon magungunanku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyarku shine babban burin cibiyarmu a kodayaushe. Assalamu alaikum.